alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi to ko ni ko kai wallahi sai ka bani kuɗi na. Are you talking? Ah? I'm not to understand what you mean. Okay, na wallahi san daidai da kai. Yaya primary, yaya NCE, yaya degree, yaya diploma, yaya masteran. Wallahi, na san wallahi daidai da kai. Hey, what is your problem? Ka ja ko? Yanzu ne ku yi magana wallahi sai ya biya ni kuɗi na. Do you know me? No. I'm not eating the food. Bari uba ya ce wallahi kuɗinka baka samun sai gobe. Bari uba wallahi ƙarya ta sai an ban kuɗi na yau. Very good. Exactly, my friend. Let me show you your hand. The first talking, yaushe you give the money. Bari uba, ni kuka mai su agara.